بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من صار على منواله واهتدى بهداه واقتفى آثاره إلى يوم القرار والدين. وبعد، إخوة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Yau ita ce rana ta 15 da fara azumin Ramadan mai albarka. Dan yau muna rana ta 15. Can gida a Afirka sun dade da shan ruwa har sun mamaci. Mu kuma mu sharon ba tukun. Muna ci gaba da shan azumi tukun. Ta duddi Allah ya karba mana. Amin. Allah kuma ya yarda da mu. Amin. Kuma yau ita ce rana ta 2 ga watan Yuli, wato July 2015. Kuma za mu tashi aya ne ta 108, haka ne malam? Wala tasubbu iqra barakallahu fik wajzatun khaira. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. الله تبارك وتعالى يجي ولا تصب الذين يدعون من دون الله فيصب الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فننبئهم أو تقرا فينبئهم بما كانوا يعملون. الله يجي كده كدن غزاج ودن دسكي بوتا مونبا الله تزاجي الله سوى أنغانيكو بغير علم بصان الله مباني. كذلك زينا لكل أمة عملهم حكا دي موكا كاواتاو قوة الأمة إرن أيكا أيكا نتا. ثم إلى ربهم مرجعهم سننمكو مرسل زواغ أبنجي جنسوني فإن بما كانوا يعملون سي باص لاباري كان دك أبندا سكي أيكا تاو. طيب ما لمن أسباب النزول سنشي كافريني سكا دنجا جيوا تند محمد صلى الله عليه وسلم yana zagin iyayen gijinmu allolinmu da gumakanmu. To zamu fara zagin nashi ubangiji. Jahilci, wasu malamai suka ce cikin sahabbai ne aka samu waɗanda sai su dinga la'antar gumakan kafir. A takaice dai ayar tana karantar da mu lakum dinukum waliyadin. Kar ka zagi addinin shi ne abin da ake cewa, domin shi a wurinsa wannan addinin daidai ne.
wanda ke bauta ma kadangare karka ce kadangaren banza sai zagi Allah to to kuma kai ne sababi kai ne dalili ashe shi addinin musulunci addini ne sabanin abinda wasu azzalume ke cewa addini wai ta'addanci ƙarya ne musuluncin ne dai ake masa ta'addanci ake masa ƙarya domin ga shi har ma yayi umarni wanda ke kan wani addini daban karka je ka zagi ubangijinsa ba dai lahira tana zuwa ba to za ka gane ƙarya da gaskiya ai da haka wannan darasi ne babba kada ka zagi waɗanda suke kiran wani ba Allah ba fa yasubbullaha aduwan bi ghairi wata qira'a aduwan bi ghairi haka muka kawata ma kowace al'umma aikin su thumma ila rabbi marji'un fa yunabbihum bima kanu ya'mal sannan za a mayar da su zuwa ga ubangijin su ne fa yunabbihum ay fa yukhbiru bima ay bil ladhi sannan ba su labarin duk abin da suke aikata عرفتم واقسموا بالله جهد ايمانهم لئن جاءتهم ايه ليؤمنن بها كفر امك سن رنسي ده الله جهد ايمانهم ايارن صورسو لا روا اذا متمي رنسوسي اقسم جهد ايمانه واتو سن يرنسوا ايا متكر رنسوسو سنا جزاسي ايماني wai idan wata aya ta zo musu za su yi imani malami suka ce cewa suka yi to ai sauran da suka zo sun zo da aya Musa ya zo da sanda Isa ya zo da kaza Salih ya zo da kaza kai na taka aya kawo mana wata aya za mu yi imani sai manzo Allah ta shi ce to in na roki Allah ya ba ku miracle za ku saka ji miji sai manzo Allah ya yi alwala tunda sun roka za su gani kuwa saboda haka yi je zai hau kan dutsen Jabal Abi Qabis zai roki Allah a kawo ayar da suke nufi sai mala'ika Jibril ya ce da shi ya Rasulullah ɗayan biyu ne in har aka nuna musu mu'jiza irin wancan in ba su imani ba they will be wiped out wanne kake so a bar su ko Allah zai kawo cikin ƴaƴansu masu imani ko a gama da su ci a inda aka ne a bari la ilaha illallah bil mu'minina ra'ufur rahim mai tausayi ne mai jin kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ma Allah ya dauki sunan shi ya bashi Rauf dan Allah shine Rauf amma bin nakira sai ce Raufun Rahim mutum ne mai zuciya mai tausayi mai rangwame saboda haka malamai suka ce shine dalilin wannan saukar aya la in ja'atum ayatun ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم يشعركم أنهم إذا جاءت لا يؤمنون يوم يسندكم إما تزور درس إيمان الله صدق ما لم يسكت وانا آير بأبا سوى صدق كمر تمتان النبي إيسا دمك جميع بايا الله تنسو كرمك دماء إذن amma wanda ya kafirce zan masa azabar da ba zan yi mawan cikin halitta wani kallibu afidatahu wani kallibu afidatahu wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marratin wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun Allah ya haka muke jujjuya zakatun su tunda ba su imani ba sai zamanto zuciyar ta su is not settled
zukatan su kamar za su yi imani kamar su kauce shi yasa idan Allah ya shirye da kai baka imani to ka roki Allah ya rike maka imani kar ka je ka leko abin da zai bata maka imani ko ka rinka tambayar da bata da amfani ko ka dauki kanka ka kai wurin fitina sai zaman to kai ke da laifi an gane ko saboda haka Allah ta'ala na cewa muna jujjuya zukatan su da idanun su kama lam yu'minu bihi yanda ba su yi imani bihi da shi ba shi dinan wane ne ko dai ka ce qur'ani ko annabi muhammad ko musulunci duka ne yana daukan ma'anan bihi ba su yi imani shi a farko ba wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun muka ci gaba da barin su cikin taurin kansu shi ne dubiya ya'mahun suna ainin fagamniya mun sha fadin wannan ko kuma kace suna cikin dimuwa da rikicewa walau annana nazzalna ilayhim malaika walau annana nazzalna ilayhim malaikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alayhim kulla shay'in وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا وفي قراءة قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون وانا اتتي آية ملنبا رليد بو مشاء لأي تيدي اتكم وانا سورة ملنبا شدا الأنعام الله اتي دا من سوك المسل ملايك ودا من سوچا سكيتو أكاو من آية أكاو كذا أكاو كذا وصنا شعاء kawo mana mala'iku lokacin da kake magana sai gaskiya ne tukun zafi kai sai suka kai ma suka ce annabi ya sa wata ya sauko ya fashi in wata ya fado mu in ya kare gida biyu za su yi mai kuma duk an yi shi ne Allah ya saukar da aya iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر شكا جايين كي من ذن الله لي قاوتا كتشي دوتا يسوكو يو let it be broken into two parts زبي إيمان yace in nay zamu imani mana manzo Allah ya hawkan dutsen Jabal Abi Qabais dutsen nan a Makka ya roki Allah wallahi wata na samaniya ya sauko idare sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasulullah أنت الصادق الأمين. ما كما تسي؟ إيمان. إيمان. أبدا سكني إيمان بس. جالس كذي تو منجي. أما أكوين إيه وهم مدرس كذي في سيريا كاسوين جي. سيسن داو متميز. هذا بابو من كونديشن دي. أي. da mutanen su suka dawo kafin su tambaye su mutanen suka ce ya ma'ashar quraish laqad ra'ayna al'ajab al'ajab suka ce ya mutanen mun ga mun mamaki muna siriya rana kaza lokaci kaza sai muka nemi wata a samaniya muka rasa mallan sai qurashiya su kowa kallon suka ce ne sai hirin Muhammad yayi doguwar tafiya shi Allah ta'ala yake cewa
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر إن سنغا آية سيسا كودة كيتا سيشي آية is a persistent sale سيسا عند يادولي تنة هرية تبتشم فديكي الله ميحقورين نم ملايكا بي مسا مغانا إنسك إذا على كاسو wannan zai saka kara sanin hakurin Allah azza wa jalla na fatan gane ko so haka Allah ta'ala ke cewa da mun saukar musu da mun gara musu saukar musu da mala'iku kuma mala'ika din ko kuma mamata su dinga musu magana Allah ce da mun saukar musu da mala'iku number 1 kuma da mun ce mamata su fito ma su yi musu magana eh mun mutu mun shiga kabari ga abinda muka gani a lahira ni imani mun koma Allah ce da mun yi haka biyu kenan ko wa hasharna alaihim kull shay'in qubala inna zamu tada musu komai su gansu a gaban su mu zo musu da kiyama da wuta da komai duk abinda aka fara inda su gani ma kanu li yu'minu illa an yasha Allah duk da haka da ba za su yi imani ba sai Allah ya ga dama ma'ana Allah na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wa'azinka da fadarwanka da iliminka sai fa Allah ya tada wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah da ka sai kanka ja ya wani zai bace duk da wannan hujjar ka gode wa Allah ka in Allah ya yi ka akan shari'a to ba ka je departmental store bane ka sai shirya ka gode wa Allah wanda ka gan shi a bata to ka roki Allah shi da shi ka je ka dinga yawo ai batacce ne kafin a'udhu billahi yi addu'a ya gyaru in ka je ka dinga masa dariya ya bace sai ka gamu da batan kai ma wata ko kafiri ne ai mutum kai azuwa Allah ta'ala sa ya gari dan an gudu tare a tsira tare to haka Allah na cewa kai fa hakuri ba illa za mu turo musu da mala'iku mamata su yi musu magana komai gashi sun gani kaga ba za su yi imani ba illa an yasha Allah sai fa idan Allah ya so walakin aktharuhum yajhadun bayan su kawai jiri ba su sani ba وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوا فذرهم وما يفترون وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا جواك عشان آية Allah ya ce haka muka sanya ma kowane annabi muka hada shi da abokin gaba kaje fa kowane annabi da ka sani ina da problem din sa an hada shi da wani abokin gaba wannan oda Allah wani ma annabin sai a hada shi da abokin gaba a gidan shi annabi ne dan shi haka dan shi kafin annabi Lut matarsa shi Nuhu ya da problem da biyu ne matarsa kafira ɗansa kafira she's a tribe sai ka ga malami ya gamu da ɗa gagararre faskararre fandararre ɗan malam ka ki halin malam rago da jelar kai to Allah na cewa haka muke sanya ma kowane annabi abokin gaba sai ce daga shedanun mutane da aljanna ashe kalmar shedan ana nufin duk wanda yake ya gagara lalatacci sace da shi shedan
kenan a cikin mutane akwai shedanu kuma cikin aljannu akwai shedanu amma shi shedan shine wanda yake title bearer shine oga amma shi asalin sa ai aljani ne kore shedan ba aljanni sunansa iblis asalin sunansa kenan kuma ana kiransa iblis daga lips mana lips what to I mean confusion sai kawo maka rikici shedan kenan sabon Allah ne sai gyara ka dinga jin dadin sa shine iblis mutum yana da mata guda hudu dukkanin su yan mata budurwai amma da ka fito waje sai ce ga wata can in kin ne kana da su a gida yan matan ne kana da su a gida still sai ce wancan kuma tana da abin da matar ka bada shedan kenan iblis sai gyara maka tara kudi ko da haramun ne tara kai kudi gobe ka je iba ka je umra kawai Allah zai gafarta maka iblis sai sa kare ni iyaye iblis ne sa kai wasa da karanta addini iblis ke ya hana ka tsaye da zumunta iblis ke ya sa maka girman kai ne shi ne he makes beautiful what is ugly disobeying Allah is an anathema but iblis makes it luring and pleasing to your own face and your mind and your heart to shine shi yasa Allah yace da shi aljani ne shi yace illa iblis kana min aljinn fa fasaq an amri rabbih afatattakhidunhu warja'u li min dun wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala shedan asalin sa aljanna yanzu za ku roke shi masoyi ku bar ni in ji Allah ku bar ni in ji Allah sai ce tir da irin wannan canji da azzalumi su fi shi yasa mala aliyu na mangi zariya kun taɓa karanta waƙarsa mala aliyu na mangi mutumin zariya ya zauna ya rubuta waƙa da hausa mai kyau waƙarsa ana kiransa infiraji to san infiraji abu yi da waƙarsa na sa'i tunda har ya bi malam sallau mai mulki a kumashi a cikin wancan sa ya ce umarun dallaji koro ya mace a kumashi sallau ba su dalhatu yau a zazzau su aminu ina aliyu babba sun mace sai ambatansu kyan adansu da kyan shigansu ba ka ƙara ganin ɗayansu in ba dure da sun bari ba to shi ne a ciki yake cewa ka gashe ɗanun mutane iblis bai fi su kangara ba gane hausa ka gashe ɗanun mutane to ko iblis albarka Allah a'udhu billah mai mutum ya lalace musamman in malami ya lalace to sai shedan ya dauki alƙalami ya zama almajirin sa fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin fa salakh minna sai bi tada ayar sai shedan to kai gaskiya na zama malamin kai na zama almajirin kai saboda haka Allah ya ce haka muka sanya wa kowane annabi abokin gaba daga cikin shedanun mutane duk abokin da zai ce ka je ka saba ma Allah to shedanin ka in saboda matarka za ta ziga ka kibin Allah to ta zama shedani a gare ka dan ka ma zai zama shedani a gare ka in ka mai da haka to haka shedanin mutane da aljannu aljannu akwai shedan ana kiran su afarit yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf alqawl ghurura sashi na ma sashi wato ainihin wahayi na zancen ƙarya walau sha'a rabbuka ma fa'alu kalisu in Allah da ya gada ma da basu su sai haka ba fa darhum ka kalisu ma yaftan da abin da suke kirkira ka bar su da abin da suke kirkira a
aya ta gaba wale tasra وَلِتَصْغَى إِلَيْهِ أَفْئِدَةُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَلِيَرْضَوْا وَلِيَقْتَرِفُوا مَا هُمْ مُقْتَرِفُونَ وَلِتَصْغَى إِلَيْهِ أَفْئِدَةُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَلِيَرْضَوْا وَلِيَقْتَرِفُوا مَا هُمْ مُقْتَرِفُونَ الله يجي دومين زكاتن ودن دوسي إيماني با su yi saurare ga wannan ƙarya saboda shedan idan yayi wahayi mai imani yana da qur'ani yana da criteria sai a wannan yasa qur'ani zan imani da shi amma mara imani sai yadda ya dauka yace gaskiya ne ayon pastor a Guyana ana kira shi Reverend Jim Jones kusan da Guyana na saka right mutumin nan shedan sai masa wahayi da Reverend Jim Jones wajen mutum 900 suka mutara shi ya gaya musu tashin kiyama ranar kaza ga watan kaza za a yi tashin kiyama kuma suka yarda lokacin ya wuce kiyama ba ta yi ba har yanzu haka shedan ne masa wahayi Michael the Nostradamus the man who saw tomorrow kun san labarin shi boka ne mutumin faransa ya rayu fiye da shekara 600 da suka wuce ya ba da labarin za a yi first world war kuma an yi daga 1914 zuwa 1918 first world war an yi ya ba da labarin ainihin Russian revolution the Bolshevik the Menshevik na ainihin su Stalin da Lenin da Kulatin da Leon Trotsky kuma a 1917 abubuwa da yawa had the occupation na Palestine da aka yi 1916 lokacin ainihin Balfour Declaration ya faɗa kai ina jin hatta American Civil War da aka yi daga 1861 zuwa 64 zamanin Abraham Lincoln shugaban America na 16 an yi abin mamaki kai hatta ya forecast an American independence on the 4th of July 1776. Wow. Abin mamaki. And so on. Kafiri ne. Tikin kafiri ne. Boka ne. In kai imani kamar ba sai ka lalace. Allah na jarrabe is a trial. Walitasgha ilayhi. Saboda zakatan kafirai sauri su kada kake da kwani ba magana ta kare abubuwa da yawa kai hatta an ce ya faɗi Iran Iraq duk ya faɗa da kai ita the man who's of tomorrow had the irin abubuwan da irin su Francis Fukuyama an American Japanese da zaman na tsana the end of history Fukuyama da sauran su misali to amma kai da kake da littafin Allah ai ba wanda zai ga maka tauraruwa kaza zaka yi arziki tauraruwa kaza zaka yi talauci ba gaskiya ba amma wanda musu imani ba sai ce wali tasgha ilayhi afidatul ladalil lakhira wato zakatun wanda ba su iman lakhira sai su karkata zuwa gare su wali yardahu su kuma amince da abinda suke faɗa na ƙarya wal yaqtarafu ma hum muqtarifun kuma dan su kirkiri abinda suke kirkira na ƙarya shi yasa mai imani ba zai je gumboka ba ko mai duba ko mai buga ƙasa ma za ka yi wani saboda yana da aure ya san gaibi ba wanda ya san gaibi sai shi aya ta gaba afa ghayra allahi abtaghi hakaman wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala وَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْلَمُونَ أَنَّهُ مُنَزَّلٌ مِّن رَّبِّكَ بِالْحَقِّ
فلا تكونن من الممترين. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. هزوا قرشان آية وانا إتتي آية ميلنبا دريدكم شاه الله إتي. أفغير الله أبتغي حكما إن زوان الله نيزان لكا أمسين الكالين wanin Allah shi zan kama a matsayin ubangiji na a abazan haka ba wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala alhali Allah shine wanda ya saukar muku da littafi daki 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 mufassala to kuma mun bar shi in kama shirme walladhina atainahumul kitaba ya'lamunahu ya'lamuna annahu nazul min rabbika bilhaq waɗanda muka ba su littafi yahudawa da kiristoci waɗanda suke kan gaskiya sun san cewa lallai wannan littafin an saukar da shi daga ubangijin kare ya rasulullah kuma gaskiya ne sun san irin su Abdullahi ibn Salam. Abdullahi ibn Salam yana Madina lokacin da manzon Allah ya bayyana kuma kun san a Madina a lokacin akwai manyan kabilu guda uku Banu Qainuqa Banu Nadir da Banu Quraiza saboda haka shi kuma cikin Yahuda babba ne kamar Rabbai misali yana da matsayi sosai har suna kiransa Sayyiduna wa Ibn Sayyidina har suna kiransa Ishmawil ba a kiransa Ibn Salam Ishmawil sunan shi malam da manzon Allah ya bayyana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su me za ku ce idan wannan mutumin ya musulunta suka ce Allah ya shishi ya musulunta malam sai Abdullahi Ibn Salam da ya ji Qur'ani sai ya kuka sai ya ce amantu billahi wa rasulihi ya dauki kalmar shahada sai suka ce huwa safihuna wa ibn safihuna ibn safihuna he is our clown son of our clowns daga baya da ya imani yahudu ke ɗaya daga cikin sahabbai ce wallahi ina yaro ɗaya daga cikin yahudawa tsoho yana cewa da ni wani annabi zai bayyana kuma zai fito ta wannan wurin yace sai ishara zuwa Makka kuma zai hijira a wannan gari mai dabino duk wanda ya san Madina cike take da dabino sai yake cewa in ya bayyana za mu haɗu da shi za mu yaƙe ku ya kuma shirkan Madina wannan sahabi ya ce wallahi Allah ya ba shi tsawon rai ni kuma na yi wayo manzon Allah ya bayyana annabi ya shigo Madina ya ce amma ba yahudan nan sai ce kai ba shi ba ne sai ce wani ka tsoro ciki ba kai ba ne kake ba mu labarin ce laisa huwa bi huwa ba shi ba ne saboda ba ba yahudi ba ne sun sani amma suka kauce haka na Safiya Nana Safiya matar manzon Allah ce babanta ana kiransa Huyay ibn al-Akhtab shi Huyay kafircewa ya yaki manzon Allah aka kashe shi ta zama wido dan kanta gamu da barazana na koma ga kafirci annabi ya aureta Allah ya mata kyakkyawan tukuici take cewa ran da manzon Allah ya shigo Madina babana Huyay da dan uwansa uncle dina ke baffa suka fita suka bi hanyar Quba aka manzo Allah maraba da zuwa Madina tace amma kanin babana sai tambayi babana yace da shi ahuwa huwa ahuwa huwa shi ne Muhammadu sai ce eh huwa huwa shi they were whispered.
sai tace sai uncle dina sai tambayi babana idan madha a'adta lahu what is your plan for him me ke shirya masa sai ce adawatuhu ma baqit zan yake shi as long as I live to da basu da rabo tace sai naga babana ya dawo fuskar sa a dauri yana bakin cikin manzo Allah shi ko tace da in ya gani yana mara ba da ni walakinahu ma bala bi wama abi ya tura ni kawai saboda zuwan annabi bala'i ne gare shi to amma masu imani sun san gaskiya ne irin su Abdullahi ibn Salam irin su Wahab ibn Munabbih irin sarakunan da annabi ya aika musu da wasiƙa to shine Allah ta'ala ke gaya mana anan kuma har yanzu ai za ka da yawa mutane suna ta gane Professor Keith Moore malamin kimiyya na embryology a ɗaya daga cikin Canadian universities a nan Canada an yi wani exhibition a Makka ko a Jidda ne a kan yadda ake gina halittar yaro a ciki da ya karanto aya guda hudu